waƙar ba za mu daina ba, salon kiɗan ba za mu daina ba, sai dai canji ya dinga yi baba. Wai me kake nufi ne me yake ta damunka? In dai batu na waka ne na amsa a zana ƙare ma, to menene masoyina? Kwantar da hankali baba, kwantar da rayuka baba, kwantar da nutsuwa sarki, haikawa namijin gaske, sakawa namijin gaske, tafsawa namijin gaske. Kaga miji na sira uwar gida ya ja da kai babba, baban Fatima sai sannu, baban Shukura sai sannu, baban baba sai sannu, kuma baban Luba a sai sannu. Waye ya ja da kai baba? Na je garin ibadan ni neman ka ba za na manta ba.